Wasu majiyoyi sun ce gwamnatin jihar Kaduna ta shiga aiki mai zaman kansa kan batun sako wasu ɗalibai da malamai sama da 287 da aka sace a ƙaramar hukumar cikin ranar Alhamis. Idan ba a manta ba, aƙalla ɗalibai 287 da malaman makarantar sakandaren gwamnati da Primary School Kuriga 1 a ƙaramar hukumar Chikun ta jihar Kaduna. Wasu 'yan bindiga sun sace su. Wata majiya mai ƙarfi a fadar gwamnatin jihar Kaduna ta bayyana cewa gwamnatin jihar ta kai ɗauki ga 'yan bindiga ta hanyar wani mai zaman kansa wanda aka ɓoye sunansa ba a bayyana ba domin a sako ɗaliban da malamansu. Shi dai wannan mutum da ba a bayyana sunansa ba ya kasance mutum ne mai matuƙar tasiri wanda ya taɓa shiga tattaunawa da 'yan fashi da dama a baya. Gwamna Uba Sani, wanda ya ziyarci makarantar a ranar Alhamis, ya ba da tabbacin cewa za a kubutar da ɗaliban da aka sace ba tare da wani rauni ba. Sannan a lokacin da yake jawabin nasa, ya ce, "A matsayina na zaɓaɓɓen gwamnanku, ina tabbatar muku da cewa da yardar Allah dukkan yaranku za su dawo ba tare da jin rauni ba." Sai dai kuma ƙasa da sa'o'i 48 da sace yaran, wanda ya jawo cece-kuce a ƙasar. Wata majiya a hukumance ta ce gwamnati ta cimma matsaya da 'yan fashin domin tattaunawa don sako ɗaliban 287 da aka sace da kuma ma'aikatan makarantar. Sojoji sun fara shiga dazuzzuka domin neman yaran da 'yan fashin suka yi garkuwa da su. Jami'an tsaro sun killace wurin kuma sun fara neman ɗaliban da aka sace. Majiyar ta shaidawa jaridar Punch, gwamnati na yin duk mai yiwuwa don ganin an sako ɗaliban makarantar da aka sace cikin gaggawa. Gwamnati ta ƙulla hulɗa da 'yan fashin domin tattaunawa ta hanyar wani fitaccen mai sasanta 'yan fashi. Mai sasantar wanda shi ne ya yi aikin dawo da wasu daga cikin ɗaliban da aka sace wasu shekaru da suka gabata. Shi mai sasantawar ya yi shawarwarin dawo da mutane da yawa da aka sace a baya. Ya yi shawarin dawo da ɗaliban da aka sace a jihar Katsina shekarun baya da suka wuce. Shi mai sulhun dai ya sha yin shawarwarin dawo da ɗimbin waɗanda aka sace a baya. Ya yi shawarwarin dawo da ɗaliban da aka sace a jihar Katsina shekarun baya. Wasu jami'an gwamnati biyu sun tabbatar da faruwar lamarin, amma sun ƙi bayar da ƙarin bayani saboda yadda lamarin ya kasance.